Ya sunanka? Sunana Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara. Yaushe ka fara yin waka? Na fara waka ina ganin shekara 14 kenan ko 15. Yasa kake yi wa Buhari waka? Dalilin da nake ma shugaban kasa Muhammadu Buhari waka abu ɗaya ne ko biyu. Muna sauraron ka, wani dalili ne? Tun da nake dan karami Buhari ne mai gaskiya. Har yanzu ba a ce min daga Buhari hewa na. Mai gaskiya dokin karfe kenan. Waƙoƙi nawa kai masa? Na yi wa Buhari waka ta kai 66. Wani kira za ka yi wa jama'a? Idan Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, Me zai faru? in ta ni za a bi, za a yi shawara da ni. To me za ka ce? Akwai bukata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5. Yaushe za ka zama wise ne, yaushe za ka waye? Kutumele sai duk wahalan nan da muka sha. Da an samu wani an ce a'a ga kishiyar Buhari, wallahi da yanzu na kama wancan layin. Bosho, kana so Buhari ya koma mulkin ƙasar nan? Wannan lambar da aka buga yanzu ba ta aiki yanzu. A buga a sake dubawa. Alhaji Atiku, me makasudin tsayawarka takara? Na ɗaya shine rashin haɗin kan ƙasar nan. Shine me? Akwai rashin zaman lafiya. Sai me kuma bayan wannan? Tattalin arzikin ƙasar nan ya wargaje baki ɗaya. Kana ganin za ka iya shawo kan matsala? Ba za ka iya ba kenan. Wayo kaina. Me ya faru sarkin waka? Najeriya tushe na. Ni ma ita ce ƙasata. Sai mun ba ta wuta. To me za a ba wa wuta kuma? APC sai mun ba ta wuta. Ba ka tsoron 'yan tsintsiya su je ka? Tsintsiyar nan shara ba ta yi ba. Ni dai ba ruwana. A ƙasar nan sai an sake zama. Me kake nufi kenan? Na amsar maganar Atiku shine zai gyara ƙasa. Shugaba Buhari, kana ganin wannan zai iya mulkin ƙasar nan kuwa? Sai an jima.